ina aikin dumki da aikin hannu amma dumki ba dumki na kakannin mu ba amma gida tun muna kangana kullum muna Hausa amma muna gama duka muna Hausa muna zubarbanci muna Faranshi kamar yanzu in uba na yi magana ga Hausa ni wataran sai na amsa ga Faranshi watakila ya ta amsa ga zubarbanci duk sai mu gama amma muna Hausa tsakan mu muna Hausa kullum tare kullum to na hada ka da fara girma tana karma to an ai hin da shi na har ina da san kamar ina pancir ma ina pancir haka na fara tana karma na san da ina son dinki ko in pancir duka wata ta zauna tana aiki dinki tana yi kamar na yara da muke kankana tana muruguna har muka girma da nayi shekara kamar 15 na koyi aikin machine tun tana yi muna gan tana yi mun koya mu duka cikin ni da yanuna kuma koya kamar ina kallon ta ne na koya ba ita ce mun zoki koya zoki zauna ki koya a'a kallon ta kadan yake wata ranar dauki machine na hau na bata machine nayi wata kila fata guda ina ake ta na bata ta dai hushi ta ce ka kara ta ba mun bata nan kullun sai dauka aiki da ta ba kamar ta dauka ni ta guda mini ita gare ta mutum yi aikin na kitchen shi ko a'a ita sashi famce kina ita aikin ta duka in ba aikin ya kitchen su ba likita duk ba aiki bane tun ya haika kudi wadanda nake gare su bai da kudi amma yanzu sun take yanzu suna tsamani aiki mai kyau ne amma wanda nake karma a ha kenan ba ta so mu yi dinki ba ko kadan ina yin shi kamar in ba ta nan ta dauki mashin ta aiki ita ina ga dinki har na kai shekara 20 na fara dinki mu kaina amma ba ni dinki in faida kuma ina da wani dan uwa ta dake dinki yayin local Faranshi local kin dinki kamar inda ake yanka ruguna da komai na koya tare da shi da nayi shekara watakila 25 na koya tare da shi shikenan ina yin kan aron mata kamar dan hannu tsakiya to abu ne kadan na koya na ta mi sai nayi aikin azurwa da suke yi kina na koyi wannan amma wannan yana bada wahala kwarai amma na yi son shirya duwa da yin aikin azurwa ina yin azurwa amma tsoho azurwa da nake samun kasuwa sai tsofi in wanke in gani kuma irin wa'annan tsohon azurwa aikin buzaye sai na dauke su wanke sai in aiki ngana iya kamar na wuri na iya sa azurwa sai in gama da duwa su irin wannan kamar irin na hilla ne sai in gama su tare duka wannan sabi ne nake yi ga shekara dan kira gama ta da duwa su da abin ga hilla ne da buton ne ne kuma da koyan wannan ko muna da bronze yin kamar na Ghana da suke kokodiwa sai ga masu ma mushen na yan duwa su duka duka ni gama nake gama an guda gama su nake kin gani kamar ya iya gani na wurin ko nan ina da kamar zannu kallabi ne da sai kasuwa ya zo daga Faranshi wannan ko kamar sari sunan sari na Mauritani ko don ko Africa ake yin shi ina da dantel wannan tifi shi ma zo daga Faranshi amma kuna kin gara ga ta na Africa an sai inda masu duka kamar na dauki zane san cito ina son shaka sai dibi abin da ke zuwa tare su tsin tare ina gama duka nan ko kuna da atamwa na Cote d'Ivoire ko mun kudin na gama su tare amma kuma sabo collection da nake gayi wa ga shekara ina ga Melon Jean duka couleur de rose kenan kenan gama shi da zani da zai daga bana shi kadan to ina gama duka dun gaba ne tare kuma nake zahin aiki shi ko ba daga Faranshi ba nan nan da kuke shi jar cin kasuwa amma suna kasu daga Faranshi ko su kasu daga to suna iya ka kuma daga Faranshi dukkan da kike samu ko su zo daga America ko su zo daga China amma ba su aiki da kan China kwarai da kuma tani da ma za su zo su kawo kamar riga da wani yayi ko su kasu ka da sinking system wannan nake so to
na sabon shi amma yanzu ina tsammani na bude boutique ina bamban ban yin wannan aiki amma nayi ko nayi shi ina sa kudi diya fuskan shi tunda ina doka aiki diyawa ina doka lokaci diyawa amma kamar in ni nayi da son kina na dunka nayi komi mutane suna za ka dai suna sai tunda ina bude boutique shine nake son yi kamar in yi da son kina duka in yi dunkina duka in sa boutique mutane su zo ka dai su sai ya hi zuwa maza ina aiki haka kamar sati duka ina iya yin diyawa ruguna diya amma ina aiki biskan da san kin wani ina daukar lokaci kamar riga guda tana iya daukar riga kwana biyu don ina bata lokaci wata ran mutane su zo ba su ji dadi ba su jin dadin aikin ko su sake su ci ba son wannan kuma ki koma yin wannan ina bata mu lokaci kuma ba su biyan kuɗi diyawa nan zuwa gaba ina tsammani ina ban irin wannan aiki ina yin dai biskan da san kina yin saida to ni artist ce na yi so in yi abin da ke cikin kaina da doki wanda mutane ke so ina iya dibi abin da suke so amma na yi so in abu da ya a cikin kaina na yi so su hita da in doki na wani in sa cikin kaina ina iya yin kwana sai in yi cikin kwana kamar cikira ne mahalki ina iya mahalki kamar wani abu wata riga da na gani haka sai in ce to na tashi sai in aikin kuma yana iya yiwa kamar na ga wata mace na sanye da wata riga just cooler kin kadai ruwan riga kadai yana iya bani ide komi ina yi wa gashinta da kal gashin din ta tarbe shi ina yi wa komi da nake gani ina yi wa mota komi ana sai amma duk mutanen da suke sai yanzu kamar ba mutanen Niger bane duk mutanen da suka zo da kasashen waje Nigerian suna sai amma su suke yi tsada amma ina ganin suna tai magazin suna sai kasuwa sai kaya da suka zo daga faranshi sai su tsada ya hima kana tsada amma na wasu sun zo sai su cire kwaiki amma da kwai tsada mutane masu sai kamar mutane da ke aiki tare da ni ne wata ran kamar wanda suke mini manikin in suna da army ko na wuce su zo sai amma kamar su zo sai kadai don suna son wando a sai da kwai suna da army ko suna da biki sai su ce to kina yin riga babu Nigerian da yau kullu ko ina ta yi expression kita ne ta farko ina da mutare da suka zo su gani Nigerian din mata da yawa ko su zo su gani ba duka kan sanata muna son kayan ado muna son rugunan ki duk suna da kyawu suna so su sai suka ce to da wani gari kika hito nace musu daga Niger ke Nigerian ce suka kirra da fara suna tsammani ƙarya nake hacin su daga Niger ba zo amma ba su yarda ba na gwada musu takardata to bayan shi suka ce to amma wannan kayan ki sun yi tsada amma na samu wani namiji da ya ce mini wannan ruguna ke da kamata ba na Niger bane ba ke yin ruwan mai matan Niger a na ce mishi to kowa da abin da ke so ya yi ko in kana tsammani matan ka da iyanka ba su iya sa wannan babu lahi sai ka ta can gaba ka nemi wanda kake wanda ke maka shi kenan to wata rana sa mutane da ke mini baka magana wata rana da kwanki ta suna da kyau amma ban sani ba in kai Niger ne watakila gare su ba kamata ka yi irin wannan ruguna ba ban sani ba ni gare ni ban ga lahi ma ruguna na ban ga lahi gare su tun da gani nike wannan aiki ina yin shi kamar still ki ruguna na ina ganin shi shekara goma ina tsammani ta na fara mutane sai su ce mini wannan ba na garin mu bane ba ki yin suna kina aiki take kira sauran shi amma abin da na gani yanzu shekara goma bayan da na fara yanzu do a masu aikin dinki cikin Africa da kokin gima African da ke faranshi irin shi suke gai yanzu shekara goma bayan shi to yani ai kuma mutane suna ta suna sai suna sa dan mi ba su isa yan garin su shine ban gane ma ba amma to di ba in ka tai kaman ka tai kada in ka tai kaman hurun rawa da dare in ka tai disco kada amma tanka kana ga rugunan su ke sanya ko to rugunan su ke sanya ba gare ni na gani sun yi ma karanta da wanda nake tunda ni rugunan suna tsaho watakila ina ga wanda dai zannuwa ne kaman ka tai ka sai riga in mace ta tai ta horan shi ta sai riga cikin magazin watakila yana kama da wannan amma ni zannuwa ne doka na sanin shi na dauki zannuwa Africa sa in yi shi wa lokacin mu mutum so shi mu ka mu sai da garin mun shi na tun mun yi nan muna sai da nan ina karin Niger ya yi karin Niger da mutai kullun kasashen waje mu sai mu kawo muna sai da tun da su muke ba kudin ba Niger muke ba kudin ba matsala ta yanzu matsala ta da babu yan aiki tun da na fara ba mutane diya da na fara tun fari na fara ka watakila na da kiliyan kamar goma
amma yanzu shekara 10 mutane na da mutanen kasa waje da ke tambaya amma ba ni da production da nake sai da musancin su jira har suna nan suna jira dan ko shine babban matsala ta tunda su jira ran da na fara samun mutane da su aiki na iya yi in sai da musu amma yanzu ni kada ke aiki to mutum guda bai iya yi ma mutum dubu duguna bai yi ba Niger mutanen masu aiki hannu ina cewa to wanda na aiki tare su gani nake kamar bukatar kudi kadai suke ba koyon aikin bake suke so tunda in sun wara sun san da aiki yana kai su gaba amma sai su ce maka to ina nan amma ka biya da ka da suka samu kudin sai su bace su dawo kadai suna bukatar kudi to gani nake kamar ba aikin bane suke so su koya kudin kadai ne suke so kuma da kwan su mutane da suke ce mini suna son aikin dunki amma dunkin da nake yi su ba su iya saida shi in sun koya sun yi wani wuri tunda ba dai bane wa za su saida sun suna tsammani ni shirin ba su sai mai gare ni gani nake in sun koya suna iya koyan inda nake aiki amma su su yi kamar da suke so kamar da su kare koyo suna iya tafi aikin su daban amma suna iya me ake cewa suna iya yin shi inda suke so amma to ni ban sani ba ban gane ba ban gane ba da me ba su zama ni gare ni ba su son aiki to kamar yanzu da nake cewa ai project kina da nake na aiki su kan shi yanzu ina so in kamar in girman da company na ina so in yi shi babba inda kamar an ba kamar da suke yi kamar nan cikin kasuwan ka take ka tayar da mutane da suna aiki a'a ina so in shi babban company wataƙila in muna fara mu fara da mutum goma haka ko mutum biyar mutanen ga aikin da za mu yi kamar irin na izin kamar aikin izin ne za a yi da kowa yana da aikin da zai yi bai zama ya yi riga guda a'a kamar shi wataƙila mutum guda yana sa hannun riga wannan sa kafar wando wannan sa buton to wataƙila ba san ba dai in yana gyara min haraka amma profession da nake aiki ba su kan shi kenan yanzu ina so in fara da tayar da suka iya aikin maza da farin tunda mata ba su ma kullum su zo su ce iyansu in ta school al iyansu gida su dawo wannan bai yi ba to wataƙila shekara bayan wannan sai mu samu doke kamar apprentice da ina so aiki da mata kaɗai mata da yara da ba su samu da ba su taila kwal ba yana in gama su suna iya koyo mata biyar kin sai su koya su yi aikin koyo suna yin koyo kamar shekara uku to in su kare bayan shekara uku in su kare to in suna so suna iya tahiya amma in suna so in muna so su zauna sun koya su zauna su yi aikin kuma bayan shekara uku kun mu ɗauki mutum biyar haka kamar shekara zuwa shekara uku duka kamfanin sai ta girma ban fara ba tukuna tunda gare ni na hisa ban fara gida tukuna kamar in na butikin da komai ya bude in na yi duk wannan sana fara za kasashen waje tunda ina da tunda na fara tun shekara goma da na fara mutane na tambaya ta bar gari ki tai can ki zauna kuma a ce mu zo faran shi zo amerika in can kina ayyan kuɗi da yawa amma kamar yanzu ma da na tai amerika na dawo mutane sun ce mu zo garinmu nan wurin ba ki kuɗi da yawa abun ne kuma da kuma mutanen kuma suna son su sai kana in ina nan amma su sai mutane suna son su sai in ka san mutum zai sai abu ɗaya biyu shine nake yi yanzu amma in mutum na so ya sai kamar dubun kaya ya kamata ka samu mutane jiya masu aiki to shi da nake so in yi nan wuri in ko na samu kuɗin yin shi in ya yi to na bala yin kai ƙasar waje amma zuwa garin wani yana da kyau ina yin kuɗi da amma ba gari na bane rada abu ya ɓaci ai sai kai gida ko na gane akwai kishin ƙasa gare ki ba ki so ki taimaka ma mutane da koya musu aiki koya musu aiki to koya musu aiki kuma kuma na san kuma na wuri babu kamfani da ke ruguna Niger babu ko kadan kenan ya kamata mu fara wani abu garin mu yana girma da gari